Waiwaye adon tafiya, jihar Kano a zamanin Gwamna Ganduje. APC Kano Ganduje muke. Kamar yadda jama'a suka sani, tsara kasafin kuɗi da kuma aiwatar da shi a aikace har talaka ya gani a ƙasa abu ne da ke matuƙar bawa gwamnatoci da dama wahala. Duba da cewar sau da dama gwamnatocin kan tsara kasafin kuɗin a duk shekara, amma kuma talakawa ko al'umma ba sa ganin tasirinsa a cikin rayuwarsu ta zahiri. Sai dai kuma lamarin ba haka yake a gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ba, domin kuwa duk wani tsarin kasafin kuɗi da ake tsarawa a duk shekara a wannan gwamnati, mai girma gwamna baya sanya balle sakaci har sai ya ga an aiwatar da shi a aikace. Saboda jama'a su samu gamsuwa da wannan bayani, hakan ne ma ya sanya naga dacewar na yi waiwayen baya kan kasafin kuɗin shekarar da ta gabata wato 2018 da kuma na shekarar da muke ciki wato 2019, domin hakan zai ba wa jama'a cikakkiyar gamsuwa kan wannan batu da nake magana a kai. A shekarar 2018, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatarwa da majalisar dokoki ta jiha jimillar kasafin kuɗin wannan shekara na kimanin naira biliyan 246. Yayin kuma da a shekarar 2019, mai girma gwamna ya gabatarwa majalisar kasafin na kimanin naira biliyan 219 wanda aka yi masa take da muradin ci gaba mai ɗorewa wato Sustainable Development Goals. Kamar yadda kuke gani cikin waɗannan hotuna, a lokacin da mai girma gwamna ya tsaya a gaban majalisar dokokin domin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2019, sai da ya fara yi wa majalisar bita kan nasarorin da aka cimma da kasafin shekarar da ta gabata ta 2018. Daga cikin ayyukan da mai girma gwamna ya gabatar sun hada da: na ɗaya, aikin titin Fanshekara wato Fanshekara underpass, inda mai girma gwamna ya bayyana musu wasu daga cikin ɗumbin ayyukan da aka yi har ma aka buɗe su, da waɗanda ake kan yi, game kuma da waɗanda ake sa ran kammala su nan da ƙarshen wannan shekara da muke ciki. Umar ta jagora Baba Ganduje. Na biyu, aikin gadar sama ta kan titin tunawa da marigayi Janar Murtala Muhammad wato Murtala Muhammad Way flyover. Na uku, aikin ginin cibiyar horar da matasa sana'o'in dogaro da kai wato Skills Acquisition Center. Na hudu, aikin titin dangi wato dangi underpass. Na biyar, aikin sabunta ɗimbin cibiyoyin kula da lafiya matakin farko wato Primary Health Care Centers. Na shida, aikin sabunta ajujuwa kimanin guda 2,000 a makarantu daban-daban da ke faɗin wannan jiha. Na bakwai, aikin ɗaga darajar ƙananan makarantun sakandare zuwa manyan makarantun sakandare a sassa daban-daban na wannan jiha. Na takwas, aikin biyan tallafin karatu da kuɗaɗen gudanarwa scholarship and allowances ga ɗaliban jihar Kano na gida da ƙasashen ƙetare, tare da sauran manya-manyan ayyuka da dama. Idan muka waiwaya kan batun kasafin kuɗin shekarar 2019 kuwa, daga cikin bayanan da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar wa majalisar game da ayyukan da ke kunshe cikin kasafin kuɗin wannan shekara, mai girma gwamna ya bayyana cewa: na ɗaya, za a gina sabuwar gadar sama flyover a ƙofar mata. Zauna mai zamani na gabanka. Na biyu, za a gina sabuwar mayankar dabbobi abattoir irin ta zamani. Hakanan aka dunguma an kabe ka. Na uku, za a tada komadar titin tunawa da marigayi Malam Aminu Kano Way, da kuma titin da ya tashi daga Ƙaraye zuwa Rogo, da titin da ya tashi daga Banki zuwa Lambu a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, da kuma titin Tsamiya Babba, da titin da ya tashi
daga kwanar Jaba zuwa Rimin Kebe. Sai kuma titin Kumbotso wanda ya tashi daga Tukuntawa zuwa Ɗan Maliki, da kuma ƙarasa titin Bunkure, da kuma titin da ya tashi daga Dawakin Kudu zuwa Lahadin Makole, da kuma titin da ya tashi daga Tsanyawa zuwa Dumbulun, sai kuma titin da ya tashi daga Batayya zuwa Rigai, da kuma yin kwaskwarima ga titin zuwa jihar Katsina. Za sun gani a karo ɗaya ran kowa ya. Na hudu, za a gina ƙarin ajujuwa kimanin guda 1000 tare da samar da bencinan zama da na rubutu ga ɗalibai a makarantu daban-daban na wannan jiha. Na biyar, za a kashe kimanin naira biliyan 16 domin sabunta ɗakunan karatu da binciken ilimi libraries a manyan makarantun gaba da sakandare, da kuma kammala wasu muhimman ayyuka a jami'ar tunawa da marigayi Dr. Yusuf Mai Tamasule ɗan masanin Kano. Kuma ba mai baka kunya. Na shida, fannin lafiya kuwa health sector. Nan ma za a kashe masa kimanin naira biliyan 25 domin tabbatar da kula da lafiyar jama'a. Na bakwai, yayin da aka ware wa ma'aikatar samar da ruwan sha water resources kimanin naira biliyan 26 domin wadata jiha da ruwan sha. Daga bashin kuɗi. Na takwas, yayin kuma da za a kashe kimanin naira biliyan 9.4 a fannin aikin gona agriculture saboda a ƙarfafa aikin noma da kuma wadata jiha da abinci. Dan tsabar halacci. Na tara, a kuma fannin muhalli environment an ware kimanin naira biliyan 3 don ganin cewar an kula da tsaftar muhalli yadda ya kamata a wannan jiha. Kana zuba ayyukan gasunan jama'a kuma. Na goma, fannin gina rayuwar mata da walwalar al'umma women and social development. Nan ma mai girma gwamna ya ware kimanin naira biliyan 900. Wasu sun kayowa maki haka nan yake. Na 11, a kuma fannin shari'a da tsaro security and justice kuwa nan ma mai girma gwamna ya ta san kashe kimanin naira biliyan 2.8. Tare dai da sauran manyan ayyuka ta fannoni daban-daban. Ayyukan da kayo cikin shekara. Idan muka yi duba da fasalin wannan kasafin kuɗi na shekarar 2018 zuwa 2019, za mu fahimci cewar babu wani fannin na ci gaban jiha da gina rayuwar al'umma da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai taɓo ba. Masu je ka zagayawa daga bugu da ƙari, dukkan kusan ayyukan da aka bayyana cikin kasafin biyu a iya cewa tuni an samu nasarar kammala kaso mafi yawa daga ciki, wasu kuma ana daf da kammala su. Karayo aikin yi nisawa. Kenan wannan kadai ya isa ya shaida wa jama'ar jihar Kano da al'ummar duniya gaba daya su fahimci cewa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje daban yake da sauran gwamnoni, domin shi baya yin matashin fulo da takardun kasafin kuɗi a duk shekara. Muddin an tsara to baya sanya wajen aiwatar da shi a aikace da zahirance domin jama'a su amfana. Taya titi ko fata da wanawa an gama. Ba shakka namu ba irin nasu bane. Kanawa muna alfahari da kai, Baba Ganduje. Baba ya karasa asibiti na giginyo.